Karon farko dai labari ne mai daɗin ji inda ƙasar China za ta tallafa ma sojojin jamhuriyar Nijar na mulkin soji. Dama dai ana ta hasashen cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin su gwamnatin ta sojin Nijar da ƙasar ta China. A daidai gabar da ake kallon cewa akwai tsami dangantaka tsakanin Amerika da ita jamhuriyar ta Nijar. Bayan kore uwar rukonta wato Faransa da za a iya cewa yanzu haka babu wata alaƙa tsakanin Faransa da Nijar ɗin. A dai wannan rana za a iya cewa jakadan kasar ta China ya zo ziyara a Nijar inda kuma ya gana da shugaba janar Tani Abdurrahmani da kuma ba shi tabbacin cewa kasar ta Sin ta China za ta tallafa ma bangaren sojojin na Nijar musamman ma daidai gabar da Nijar din ke fuskantar matsalolin tsaro a yankunan Sahara da wasu yankunan Talabiri da kuma Difa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuma fara ziyartar muku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙaraura don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa a gare ku cikin sauki. Ƙasar China dai ta yi alkawarin tallafa ma sojojin wato mulkin jamhuriyar ta Nijar na ceton ƙasa ƙarƙashin jagorancin Abdurrahmani wato Tani, wanda kuma gwamnatin dasa take ci gaba da shan gwagwarmaya a daidai wannan gaba tun bayan kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Yanzu haka dai wato jakadan kasar ta China a jamhuriyar ta Nijar da ya tattauna da hukumomin sojin Nijar din kuma ya ba su tabbacin cewa kasar Sin din wato China tana da yunkurin taimaka ma sojojin Nijar din, kuma ana kallon cewa kasar China na ɗaya daga cikin manyan kasashen duniya da suke da tattalin arziki da ma technology da fasaha da kuma kasuwanci. Ana kallon haɗakar Nijar da China dai na iya taimakawa wajen kawo ƙarshen wasu matsaloli kama daga matsalar tsaro, matsalar talauci da dai sauran abubuwa na rayuwa. Wannan kuma za a iya cewa nasara ce ga al'ummar ta Nijar da masu kansu sojojin. Duk da ana kallon cewa dai Nijar din na raba alaka da wato uwar rikonta ta Faransa da kuma Amerika, hakan dai ba shi yake nufin cewa Nijar din za ta dukushe ba. Ana ma kallon cewa sabon ci gaba ne ke ƙara zoma Nijar din. Bayan ƙasar ta China dai akwai ƙasar Rasha da yanzu haka sun hada wato yarjejeniya ta makamashi da Nijar, kuma za a iya cewa dai karan farko wannan jamhuriyar ta Nijar din kasashen biyun guda biyu da ta kama manyan kasashe China da kuma kasar Rasha suna ɗaya daga cikin kasashen duniya da ake takama da su. Hannun kuma ke ƙara tabbatar da cewa gwagwarmayar da sojojin suka yi tana nuni da cewa tuni dai an samu nasara da kuma cimma wato yarjejeniya da kuma ake kallon cewa bijirema hukuma ko kuma kungiyar ECOWAS da sojojin suka yi hakan ya musu amfani, domin kwa karshe ECOWAS din ta cire takunkumin kuma sojojin na nan akan bakarsu na cewa fa ba fa za su sauka ba sai ba ta gani kuma sun tabbatar da cimma muradunsu. Wannan dai karo da za a iya cewa ana ganin irin kasashen China, Rasha da kuma Turkiya na yin mu'amala da jamhuriyar ta Nijar. Da dama daga cikin turawan Faransa ba za su ji daɗin wannan al'amari ba, sai dai kuma za a iya cewa a wannan gabar ya kamata 'yan ƙasa su ci gaba da saka jamhuriyar ta Nijar cikin du'a'i, domin kuwa ta zo gabar da ya kamata a ce yanzu ne za ta samu cikakken 'yancin kai, kuma dole ne manyan ƙasashen da fa Nijar ɗin ta raba alaƙa da su suke jin haushinta ta kowane ɓangare. Don haka yanzu wannan shine lokaci mai mahimmanci da ya kamata 'yan Nijar su saka ƙasar a gaba domin yin addu'a. Hakan dai yana nuni da cewa nan gaba kaɗan jamhuriyar ta Nijar za ta mallaki komai ya kasance mallakinta ne da kuma zama ƙasa ɗaya cikakkiya mai cikakken 'yanci. Irin da ya alaka da ƙasar China da kuma ƙasar Turkiya da ƙasar Rasha za a iya cewa ƙasashe ne da suke da ƙarfin tattalin arziki a yanzu.